That is it, my brother. Yeah. What sort of rubbish is this? Bangaya miki cewa zan yi baki ba? Shin bangaya miki cewa ki sanya kayan da za su fitar da suran ki waje ba? Ko zan fita kunya a idan duniya? Now listen. Na baki minti biyu. Ki shiga ciki. Ki canza kaya. Ki saka kayan da za su bayyana surarki a matsayin namijinki wannan shine umarni na. Get lost. Rubbish. Anas, ka ji tsoron Allah. Aure ba abun wasa bane. Ka sani da babu aure kai kanka ba za a haife ka ba. Kwarai haka yake. Na san darajar aure. Because I am a product of marriage. Kuma aure sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba dan darajar aure ba. Ka sani kai ma ka sani. Zan iya bada kudi daga miliyan daya zuwa miliyan 500 in biya ta ta zo hotel ta same ni. Idan ba za ta karbi kudin ba, sanin kanka ne, zan iya sawa a sace ta, a sa ta a buɗin moto, a kai min ita hotel, na yi duk abin da na ga dama da ita. Amma sanin darajar aure, wannan shi ya sa na neme ta da aure. Anas, na san ka shahara gurin iya yaudara da cin zarafin yan mata. Amma ka sani wannan matar ka ce ta sunna. Wallahi idan baka yi cin zarafin ta ba, za ka yi da ka sanin abin da kake aikatawa. Shawara nake baka. Khalid, this is my own matrimonial home. Kuma matrimonial matters nake discussing ni da iyalina. Dan haka ina da dama na yi abin da na ga dama a gidana ba tare da wani ya tambaye ni ba. Idan ka ga ba za ka iya yin haƙuri ka saurare ni ba, ko ba za ka iya kallon abin da nake a gidana ba, ƙofa a buɗe take. Anas, tunda haka zuciyarka take so, na san ba za mu taɓa yi hana ka ba. Saboda haka Khalid, yes, you may take your leave. I have no piece of shit to do with you guys. Kwalbargiana, Allah ya fi muku. Nonsense. I don't give a piece of shit to do. Go to hell.